Salamu alaikum. Amma aboki na haka ne. Wala ka ganin nan ni abubuwan ne ga shi nan an dai cuce ni kuma ana nema a cuce ni. Amma na yi shiru na yi kurin. Ha? To zai je sai duk kuma ci rike ne ko kuwa ya dai kamata a yi ba ku ko ka gani? To yanzu wannan magana gado. Ka bari ne da Allah ko kuwa za ka ba ka ji ni. To ya zan yi? Ya zan yi. Lalefa kuma uba ne. Ko da uban banza ne wallahi uba ne in dai ya ka ta shigo ciki ka gani? To a bashi ko kwa dan yin mai wani abu ba damuwa ko? To ba da ta mace din zan jira ya baje kaura ce. Ka ce kai ka ta kaura ne. Ni ne baje kaura mun. Allah zargin da rauta mai uwa da uba gatan shi Allah maraya ma gatan shi Allah ya gaba Allah ya shirya yamma Allah ya kudi ya arewa Allah ya shirya saman bakwai yayi kasan bakwai ba siminti ba azara ba uban da ya bashi gudu ya dora Allah da ya tashi iko kawai yayi mutum da dabba yayi girman sa babu jemu amma sai dan akuya da jemu wannan haka yake saboda Allah ai kai uban da yace bai san ganin ka mutum kowane ne mai wace ya barbari kofuwar shi mai wace ya barbari jatumarsa idan mutum yace bai san ganin ka to uwar shi suna nema ta ganka wannan tabbas ai da fadin duniyar nan iburo dai guda ne duk wani mai ƙarya garin nan in yace shine iburo uwa shi kai dai guda ne sai dai ya kwaikwayo a ce kai ne kwarai kuwa wani ma da ya tayi na sai ce wai katin sa ya shirya wai shi wa'azin iburo zai raka jiki da ya dan asara ya so jaza ma bala'i da yanzu kana police station da yanzu kana ta kai gurin su ai ni Allah yana so na wallahi Allah kai wannan tsinanne ne ai shi wannan dan bakin uwa ne ya fito fili mu ganshi yanzu ba da gargaji kan uban shi mai wace ya murjini tsohuwar shi kai ne dirin dirike mugun mabarci gudun sabtin doki kafa mantuwa zaki na mata Madina tsohuwar kura ce mai kinama wai wannan shege ne gaban ka babu wasu da an tsaye da gemuwa zo sai ka ce bindi na tsado ya ce ai mu nan malamai ne malaman uban wa kun ban mu da yunwa za ta kan mu kai ya mun da uba kai ya bayanin ta kai dai ai shi ne rabba da ta kai mun dade ka ga mamma da shi ne kai ka gaji zuwa zan yi ai zan je yanzu saboda kakan ku jeli saboda farauta bayan ya mutu fa kabarin shi ma sai da irin ga kama gada a gari ka gani har yanzu ka je gurin sai ka kama gafiya a kabarin nashi ban gane sai ka kama gafiya ba to cinye shi take yi ko kuwa dai shi yake zama gafiya ko yanzu da sauran farautar ne kai kyan ba a farauta alƙur'ani